wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa muna muku barka da kasancewa da wannan gida mai albarka wato Zamani Care Hub. A yau cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala muna dauke da wato fassarar wanki kayan sawa wato sutura. Wato mafarkin wanke kayan sawa yana da alaƙa da rayuwa da kuma zuciya. So da yawa mafarkin yana kuma zama hanyar tunatarwa a gare mu. Don haka idan mutum ya mafarki yana wanke kayan sawa, yana iya zama tsaftace zuciya da rayuwa. Wato in mutum yana aikata wasu abubuwa, wannan yana nuni kamar ko ishara ce gare shi da tsaftace zuciyan shi da rayuwar shi. Ko ya zama wato wata sabuwar dama ta rayuwa da mutum zai samu. Wani lokaci kuma mafarkin yana nuni da tsarkake kai daga zunubi ko wani sharri da ake ƙuƙulla maka, sai Allah ya kiyaye ka, ko wasu zunubai da ka aikata ko ka samu gafara ba tare da ka sani ba saboda wasu ayyuka da ka gabatar. Kamar yadda wato Ibn Sirina da sauran wasu malamai na fassarar mafarki suka yi bayani cewa wato wanke kayan sawa yana nuni da tsaftar zuciya da gyaran hali. Wannan Ibn Sirina da wasu malamai suka yi wato wannan bayani. Aka ƙara da cewa kuma idan kayan suka bushe a lokacin da ka wanke su duk baka farka ba har suka bushe, to hakan na nuni da za ka samu wata nasara ko an same ta ma ba a sani ba, da kwanciyar hankali ko kwanciyar hankali. Haka mafarkin kamar yadda muka ambata zai zama tunatarwa kan mutum ya nemi tsari ya kuma yi addu'a domin wasu abubuwan da ke tunkara shi ko wasu zunubai da yake aikatawa ko wasu abubuwa na sharri da ke bibiyar shi. So shi mafarki yana danganta, bi ma'ana mutum kai kasan irin yanayin halin da kake ciki na rayuwa lokacin da kai mafarkin. Da haka in aka baka da an baka wannan fassarori sai ka auna da irin halat da kake ciki, wato halolin da kake ciki na rayuwa, to za ka samu ya kunshi guda cikin ma'anonin da aka bayar. Don haka in ka yi irin wannan mafarkin na wanke kayan sawa ya kasance ka san kana kan ba daidai ba, to kamar ishara ce gare ka lazimci istighfari, ka gyara halayenka. Wannan kenan a takaice. Insha Allah ta'ala kuma za mu cika da ka muku fassarori na mafarkai da abin da ya shafi magunguna a cikin ikon Allah. Ana muka kawo ƙarshen wannan fassara, muna makuwa da kowa fatan alkhairi. Ma'assalam.